Ku bi ni a hankali mai, ku ba a hankali, kowa zai samu. Kun taba ganin an raba kunu a gidan nan ba wanda ya samu? Ku ba a hankali. Matso da shi. Haba mama, jiya ma fa saura aka bani, sai da aka ba kowa sana aka bani. Ke Samira, ke fa babba ce. Kina gani fa ni ma jiya hakura ne da abin da saboda ban samu ba. Sai hakura ne da karin kumallon. Yawwa. Alhamdulillah. Sanda fito. Yawwa. Waye wannan nake gani kamar dan Juma? Kai? Dan Juma? Kai ka fi karfin ka gaishe ni? Ya na fi karfin na gaishe ka. Kawai dai magana ta ce ta yi ƙasa. Ba na iya magana saboda yunwa duk ta bi ta ci jikina shine kawai. Kai dan Juma, tun da zuba na kira ka zo karɓi kokon nan kake tasowa. Ni wallahi ba zan sha koko ba. Ba mu da abin karin kumallo a gidan nan kullum sai koko. Ai, wata ran ma wayar gari muke a cikin gidan nan abin karin ma babu shi. Barantana mu sha. Na gaji da shi, wannan ruwan tsarin na gaji da shi. Wai ke, wannan yaron da wayansu da komai da girmansa da komai sai kin yi godansa akan abin da zai karba ya saka a cikinsa? Kika sani ko ya cika cikinsa da hayaki? Kin san dan waiwai fa, kowa kallonsa yake a dage. Kai ka kiyaye ni billahi lazi, Allah sai na tsine maka wallahi. Allah sai na raba ka da gidana, Allah na kusan yi maka iyaka. Ai yanzu ai ba yaro bane kai. Ba tilas bane in ciyar da kai. Ni fa baba yanzu ma baka sanya nake ci da kaina ba, baka san a ina nake kwana ba, barantana ka ce zaka min iyaka da gidanka. Ni ne ya zuwa domin gaida mamana. Dole ne in ciyar da kai? Dole ne? Yanzu kai baka balagar da tilas na ciyar da kai? Muna gaishe ki kawai, dama na zo in gaishe ki ne ba don wannan tsohon ba. Kai dan Juma mahaifinka ne fa. Wa ki to menene kike abin nan ne? Ai idan kika ga yaro ya nemi ubansa mahaifi irin wannan, to billahi lazi akwai alamar tambaya akan sa. Allah kin ji na ga miki. Malam. Ni zan tafi. Ina jin gobe in na dan samu lokaci inda hali zan bullo mu gaisa. Yawwa. Wallahi Rabi ta koka min ta ce idan yaran ki suka ji yaranta suka zo kwana gidanki gaskiya kina nuna bambanci. Kuma ɗakin nan dai duk ni nake biyan kuɗin hayan, da nakin da natan duk nake biyan kuɗin hayan su, ko ba haka bane ne? Ke ƴaƴanki in suka je kwana gidanta a kan gada take ɗora naki nata su kwana ƙasa. Ke dan me zaki ba zaki mata wannan karar ba? Ba wallahi ƙarya ne, sai kilima ne suke kwana a kan gado. Suwa? Da kilima. Ƙarya ita Rabin ce za ta yi miki ƙarya? Eh? Wallahi ƙarya ne, idan jiya na yi fitsarin kwanta ta tabarma ba. To ka ji amsar a bakin su ko? Yo wace amsa a bakin wannan yaron gote da shi zai mata fitsarin kwance ne ta bashi akan gado? Ka ma ci sa ta baka tabarma. In na samu lokaci gobe na bullo ma gaisa. A wannan lokacin ta tsorata ka ne, wallahi ba za ta iya daba ma wannan wukan ba. Wa hanne alƙur'an da gaske take, kai kaga idan ta kuwa? To wai tsaka kawai wai hannu saboda rashin haƙuri daga na yi kwana 3 ban kawo ce ba ne ba. Haba mu ba san cewa ita duniya haka take ba, in yau da shi gobe babu. Gaskiya ne. A'a to yanzu gobe sai Allah. Yau kwanan wace ce ne, dan na san ka ba. Allah ga yau ai Rabu sarkin tsafta ke ne. Allah alƙur'an. Allahu akbar mutumi na. Rabi uwan tsafta. Ai baka sani ba. Wato ni ko ba karamin burge ni kai ba da ka hada matan nan guda 3 wace daya. Zauna nan kai da mata biyu. Allah ai ni ko yau na samu shi sadaki wallahi zan mai da gurbin hannu. Allah mutumi na. Allah kuwa. Gidanka nan fa. Barka da zuwa. A'a yau ba a gidan mama za ka same ni ba, saboda yau baba a nan yake, gidan umma Salamatu za mu tafi an jima kaɗan. Salamu alaikum. A'a ya ne ga dole an abin nan ne. Me kuke jira ne har yanzu ba ku tafi wurin kwanan naku ba? A'a Yanda zuwa abba. Kai fito. Malam. Kun za ku tafi can ku tafi wajen kwanan ku. Ba shi sai ki dawo da wuri ba? Sai ku zo ku shantake. Ingo nan. Ingo. Me muka samu?
sadaka ce gidan Alhaji akai bada. Shinkafa ce fa ƴan gwamnati. Ne sai na tsaya na ci shinkafa. Tuwon kuna can ku tashi. Ki ma haka din me? Tuwon kuna can wajen Salamatu da dimi ta sauki. Ku tashi ku tafi. Ina ita Nafisa, ina Farida. Ke fito wutan me? Fito ku tafi. Kura wutan me? Ku maza don Allah don Annabi akwai tuwo can da dimin tare wajen Salamatu ta gama. Ku tafi. Ku tashi ku tafi. Ke Umma sai da safe. Allah. Yawwa. Shi wannan ba zai tashi tafi ba? A'a. Fauziya da Allah kar ku tsaya a hanya kin ji? Dan Allah ki bai tafi. Insha Allah umma. Haba. Kai. Ba da Allah. Wannan kuma menene ma a ciki halla? Kina ji ko idan Allah ya kai mu gobe shanu ne za mu kai Okigwe daga nan za mu karasa Port Harcourt mu ɗauko taki mu kai Baruwa akalla dai ba a ƙasar ba dai za mu kai sati guda kafin mu dawo. To Allah ya kiyaye hanya. Kai auren direba akwai tashin hankali wallahi. Tashin hankali kuma Fauziya me yasa kika faɗa haka? To kullum a ce mutum yana kan hanya ka san hanyoyin ƙasar nan yadda suke ba su da kyau kwata-kwata. Wallahi kullum kace za ka yi tafiya sai na ji hankali na ya tashi. Shi yasa kullum son ki yake daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Babu wani magana da za a zo min da shi naki ke sa na ji son ki ya rabu a cikin zuciyata. Babu. Har wata magana ake faɗa maka a kaina kenan? A'a duk duniya ba isa ya kushe halinki. Ai babu wanda ya isa yi. To iyayena ake zagi kenan? Ka sha ke ma banda ke Fauziya. Ai daga lokacin da aka ce an kulle yarjejeniyar aure a society to 'yan tsegumi sun rinka kaiwa kenan suna dawowa. Ai tun daga ranar da aka ce an mana baiko da ke to fa shi kenan fa aka so masintiri zuwa gidanmu a zo ana gaya babanmu cewa wai halin babanki kaza da yake baban nan ba mai jin gulma bane sai ce to ina ruwansu ai ya san da halin baban naki duk da haka ya tura aka nemo auren saboda haka ni in ba mutuwa ba babu mahalukin da ya sai raba da ke. Na gode da irin soyayyar da kake mun Faruk, Allah ya bar mu tare. Amin. Amma kuma in dai akan soyayyar da nake miki ne to ki daina ma godiya. Saboda ai kullun hawa take tana karuwa. To 230 naga ka bayar. Kuma kana shirin fita? Kudin cefane ne. Haba abban Maryam. Kai ma ka san wannan ba za su isa ba. Mu makan adalci mana. A ina na siya mai na sai kayan miya na sai magi haba. Ai shi lissafi ba ya ci. Ko kuwa jiya akwai naira 70 da nake binki. Idan kika hada nawa kenan ba 300 ba. Sannan da zan fita akwai 20 da na manta akan durowa. Yau da na dawo ban ganta ba. Kin ga tana hannunki kenan 320 sun ishe ki ce fa ni. Gaskiya ka ji tsoron Allah. Wai dan Allah yaushe za mu fara yin miya da nama a gidan nan. Duk fa nama baya gifta gidan nan sai ranar Juma'a. Wani irin abu ne haka. Kuma arzikin nan kana da ita ka daina karanta. Wato ku dai kuna da matsala. Idan mutum ya ce a yi tattali shi kenan matsala ta samu. A'a kun fi so a ci wancan ko kuma a'a a sa irin wannan kayan a sa irin wannan kayan. Almubazzaranci kawai. Da zarar kuma an nemi kuɗin an rasa ku mata sai ku gudu ku ban mutum. To ni ina ma naga kuɗin, ina naga arzikin, ina na gan shi akwai amma ina na gani. Wallahi gara gidan wani talaka matsiyaci akan gidan nan. Haba. Amma abu ɗaya da na sani shine can inda na ɗauko ki ba na jin ana cin abin da yafi wanda nake ci a gidan nan. Menene da an yi magana sai ka dinga ɗaukar laifi kana ɗora ma mahaifina? Me laifin shi me ya maka? Ko dan ya baka aure na shine kaɗai laifin shi. Kinga ni ba gori ne miki ba kwatance na yi idan kuma akwai ba daidai ba a wannan misalin da na yi sai ki gaya min yanzu ki dubi yaran nan ki ga har saɗe kwanan suke saboda haka kawai ki yi amfani da wannan ki iya abin da za ki sai na dawo. Assalamu alaikum. Yau barka dai. Na kwana. Kai zo da Allah yanzu ka je wajen Hajiya Mitu maza da Allah ka daɗi ka gaya mata tuwon shinkafa da mai tafiye da ta saba sannan kuma wannan gandar da take sakawa ta saka min da kuma farfesun rago dala farfesun ragon ta samun fanama ba wai kashin nan za ta tara min ba abin da aka siyo min kenan ta hada komai dai 1,500 za ka hada.
Jabari kora, ganga jabari kora na so ki bi ni akan hankali in gaishe ki. Na haka. Yaya. Kai. Taba. Ki ce haddan waken ya sauka. Tabawa Allah ya baki albarka. Tabawa gidanki ne kadai zan zo in ci in koshi in cika ciki na. Inda cefane na bada cefane a yi in ma ban bada cefane ba a yi kuma baka jin da sunan gori wallahi sai ke kadai kika ciri wannan kambun kaf a cikin matana Allah kin ji na gaya miki yanzu dan Allah da annabi kai abin nan da kake faɗa hakkin waye ka ci da ni ya kamata ka ci da ƴaƴanka ka ci da kanka ba ni ce ya kamata in dinga ci da kai ba kana ta wani kuri kana faɗa to ta bawa dan mace ta ci da mijinta aibu ne idan mace ta ci da mijinta ba zai zama aibi ba ki ma da Allah da Allah ya albarkaci wannan sana'a ta tuwon naki kin ga dai a ciki riban nan zamu ci har ki samu dan abin da zaki aje yanzu Allah ya tuwo ma banda dai nayi da ke kinki ta bawa ba daga cikin dan garin da ke tuwon nan ba daga ciki za a ki rika diba sai ki rika diba ma waccan mara zuciyar in yi so mu maida mata aniyarta wallahi ba zai yi ba baka isa ba in ci da kai in ci da ƴaƴanka sannan kuma in zo in ci da kattan banza ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba in za ka ci dan wake ka ci ni ka ban kwanuka na in wanki zan ci Allahu akbar ai bari ma in maza in cinye kada kar ta fushi ta jinya kwanan ta kazan ta bawa in ta fushi ilaha illallah ya kauji mai Alhaji barka da zuwa. Ai kafin gabar hukuma da kayo gaba. To barka shigowa. Amma ba dai haka tashi daga aiki ba. Akwai ɗan sauran lokaci. Yawwa ko kuma dai tasu iya zo ne. A'a bai zo ai karfe 5 shi taso yake zuwa. To haka ne. Sannan ni kuma hin tashi wani lokacin ma yakan kai har magariba. To lafiya ko daganka yanzu? To Alhaji wallahi matsala ce ta gidan nawa ne sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un rasuwa aka yi a gidan ba mutuwa ba ce amma kusan Allah na tuba ai kanan mutuwan ne wallahi gidajen na kap wallahi babu inda ake da dan abin da za a ci wallahi Alhaji baka bi na bashin rantsuwa wata ran kuma da safen ne ba a samu a karya sai dai a ci na rana a ci na daren a haƙura kai wallahi wata ran ma na daren kar yake ci kai ni yaushe rabban ma dai da a ce an yi karin kumallo a gidan na wallahi an manta to kai wai yanzu wai wani gidan naka ne ma a cikin waɗannan na fa san gidajen ka guda 3 kuma kowanne da mace da 'ya'ya a cikinsa to wanne ne ma gidan da kake faɗa kenan waye zai gane gidan da kake faɗa ai alhaji ni dukkanin gidajen nawa ai to a cikin wannan hali ake ina jin gidan ɗaya matar ta bawa mai tuwo ce kadai ba a da wannan matsala ita ma dan tana da sana'a ne a hannunta to kaga malam Idi ka kiyaye da a harkar nan ni babu abin da zan iya maka akan wannan ka je ka tara wa kanka matsala duk wannan matsalolin da kake faɗa kai ka janyo su saboda haka ba abin da ya shafe ni bane ka je ka ji da waɗannan matsalolin alhaji kwayaye ne fa Allah ya bani fa ai kwayayen da suke ciki na ne Allah yadda ya nufa ya zubo min su ya nufa he sun fito wallahi sun fito ai kaka to kafin da su yanzu ko to kaga ni dai abin da nake gaya maka ko ni kaina nan da ka gani albashi na ya ninninka naka ninkin ba ninki amma mata ta daya kai ni fa sai da ma aka yi min ƙarin girma sannan na ƙara ta 2 kuma yanzu ta 3 ma ni ji nake a irin ɗawainiya ta gidana ni ba zan iya ɗaukar ta 3 ba to kaga ko ba zan iya ɗaukar nauyin ɗawainiya ta ba kuma sannan zuwan ɗawainiyar gidanka to alhaji ni dai ba zan ja da kai ba amma Allah na ganin alhaji ni dai yaushe ce raya sunnan ma'aiki kuma za ta zama laifi raya sunna shin kana jin wannan shine abin da ka fahimta da raya sunna to baka fahimci raya sunna ba alhaji inda da za a yi dai ni a yi min ka je ka ɗau aikinka da mahimmanci kuma idan za ka daman irin wannan sai ma in kore ka daga aikin gaba ɗaya. A'a, alhaji ayi haƙuri. Aiki dai a banna da aiki. Matsala a banna duk guda biyun a banna da su da aikin nawa da matsala ta duk abin mun kana. To ba komai.
yawwa yawwa sannun ku yau ku yi haƙuri ban samu mangwaro ba amma na kawo yalo ai kuna son yalo ko yawwa to gashi nan yi mu je naku ne tsaraba da kan kenan yawwa sannu ina jinka to ya za a maka ce 250 baka gani ba to ai ba kowane lokaci ake samun alata ba ka duba account din naka ka gani ma to dala ina jiran ka karfa kai mun wasa idan ka gani ka kira ni ka gani yawa ga abincin ka nan baka taba ba wai ya gaya miki cewa ina bukatar abinci haka zan zauna a kasuwa ban ci abinci ba in wuni ni fa na riga na ci abinci a kasuwa kar ki sake kawo min abinci in na bukata abinci zan gaya miki to ina zaka bukaci abinci bayan ka riga ka cika cikin ka a waje kafin ka shigo gida sannan sai da ka tsaya ka karasa kazanka a mota tas ka hada da yogurt dan rashin imani irin naka ka kama yaran ka tsaraban yalo au ke kuma abin da kike hasada kenan na ci kaji na sha yogurt kuma ni zaki kalla ki ciwo ban da imani Mansura ni to ina imanin yake irin wannan azabtar wanda kake mana ka fi karfin duk wani abinci amma saboda son kai irin naka ka fi gane ka kashe dubbai a cikin ka mu kuma ka bamu 300 ko 400 kudin cefa ne mace kenan wallahi Allah sai ya saka mana ki sha AC ki kwana a gida na alatu irin wannan amma duk da haka wai ki kalle ni ki ce wai ina azabtar da ku shikenan ki ci gaba da yin abin da kike yi amma ina tabbatar miki da cewa idan kika ci gaba wallahi ba zan dauka ba domin ni ba irin wannan mazajen bane masu dauka irin wannan kananan rashin kunyar hello Ali Haluru wai ga kudin bane har yanzu na ji kai shi to ai sai ka kira ka ga idan ni baka jin tausayina ya kamata yaran da ka haifa ka ji tausayin su ni na riga na san baka so na amma 'ya'yan da ka haifa ma baka son su wai wannan wani irin abu ne ni ban san lokacin da ka canja ba wallahi da ba haka kake ba wai ke yanzu abin nake tunani abubuwan da nake miki lokacin da nake gidanku su zan ci gaba da miki ai ya kamata ki san cewa kin zo gidan aure au ba ki la'akari da haka tabbi akwai aiki a gaban ki kenan ana yin aure ai haƙuri kawai ake waccan ma dakata mu gani waccan ma dai da kaza ce a'a wannan lemu ne to idan su kenan wannan kajin abinda za a yi dauki bani wannan yawwa bani cinyar nan to a jawo mun wannan shi kuma sai ki hada mun guda biyu dauki waccan cinyar sai ki saka can cikin naki ku saka sai ki je ku raba ke da sauran yan uwanki ku raba ke da sauran kannanki kusan yadda za ku tanana wannan duka naka kusan yadda za ku tanana wannan kwani na da kowa samu haba sirikin ka ne fa ya kawo wannan abin ko a gaban sirikin na ne ba na fusgi wannan cinyar ba kai dai in baka ci sai ki bashi ita wai ai kunyar shi take ji ba ta cin abin hannun shi au ba ta ci da ko ina cinyar da kika saka dawo mun hado mai ita ba nata ba ni ko ba nata da Allah da annabin hada mun malam suna da yawa da kannanta fa ba shi ki je da ke da kannanki haba ya zaka cinye duka kuma to tunda baki ci ina ruwanki da za a yi da shi ba da sako mun rabanta ke saka mun rabanta wallahi kin ji na rantsi duk ran da na jikin bata masa dai Allah na tsine miki Allah kin ji na ga miki babu abin da zan hana ban bata yaran nan ba to yanzu saboda Allah da Annabi a yanzu ma ana cin kaza nan ina ga a ce ya aure ta ni kaina wallahi na huta ba kaza ba ko na kuma nace yanka zai yanka mun a gidan nan ai ga sai kuma aka ce maka in ya aure ta kawo maka zai rinka yi
barka da haka malam. Wato wannan sadakin fauziya ne. To Faruku ya umarce mu kawo 100 ne cip ga su. Masha Allah. Masha Allah. To yayi yaro ai yayi kokari. Yayi kokari sai dai mu fatan Allah ya sa a yi da mu. To yanzu daga bangaren abin da muke jira kuma rage in an saka rana sai a gaya mana. Yo ai ba wani sauran abin da ya rage tunda dai an yi wannan. Bari mu gani watan daya idan Allah ya kai mu kai satin farko sai a zo a daura wannan aure. Sai a sanar da shi. To alhamdulillah mun gode Malam Idi. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mun gode. Ya mi. Amin. Ai walidai ya kokari kwana biyu. Ana zuwa kurmin kuwa? Ai ko yanzu ko dai mu shiga daure shi ko kuma shi daure mu. Ya za a yi. Ina kike ungwana? Karbi. Rike sadakin ki ne ungwana. Rike sadakin ki ne naira 100 Faruku ya aiko da su yace a baki. To ni kuma me zan yi da su baba? Rika mana ki ji ai doka ce sai kin rike su kin ji dumin su. Ko ba haka bane ne? An taba ciya ga sadakin ki kuma hannan baki taba su baki kin ji da suke? Ye? To kawo su nan. Yawwa. An gani? A'a. Ha, to ya kuma kake mai da su aljihu? A'a. Ba za a je zan je ni kuma ai maganan yan katifa da yan fululuka da zanen gado ba, bakin ce kanin ki zai mata kujeru ba? Haba malam, kuma in kanina zai mata kujeru, ai wannan kuɗin kamata yayi ka ba mu karasa sauran sayen da za a yi. A'a. Kai ba zuwa za ka yi ai kuma kai ka je ka ji da kuma sayan kayan gadon katifa ko duka. Kai. To da shekaru na zan yi ne da Allah da Annabi Rabi? Wai me yasa ba ku da tunani ne? Haba, yaya ina ta fama da ɗan kunji yadda za a yi ma a ciyar da ku, yaya nake yi? Ye? Sannan ki ce wai ki min magana gado? Kai jama'a, kai mata, muguntar ku ta fi ƙarfin ku wallahi. Allah ba ku da imani. Kai, taso, zan ba nuri Allah. Sai ka zo kamar za ka shige ni. Wani sai in ya gana zauna sai zo abin nan ana a zo. Alaika sala. Yaya lafiya na ganci me faru? Daga can gidan umma nake sai aka ce min kana nan. Sai aka yaya? Wallahi baba ba zan iya zaman auren nan ba. Gaskiya ba zan iya ba. Sai zaman ina? Zaman nan gidan? Shi ne kika kwaso min wannan bataliyar aka dawo nan gurin za a zauna? Dan kina ma kuka ce waɗannan kannan nake in iya da su. Da na iya da su zaki je ki kwaso mun in iya da su. Mu je. Juya mu tafi. Koma. Ya Masura zan zo gidanki anjima akwai magana. Mu je mai da ki can. Dan Allah ka bar ta ko wallahi ba za ta sha ba. Ina maka ga ruwan? Ba shi. Kin dauko ne? Mu je kai mu je ka sake jiki. Sai ka tafiya kamar ubansa. Ba da wani aka shaye-shaye ba dama an cinin kuke keɓancewa ku taho. Ku rabu da shi. Kai dan isa matsa. Kai yanzu kana tunanin ka isa ka hana ni abin da ni ne niyya. Ni na shiga rayuwar ka na hana ka tsallakawa gidan mutane yin sata. Dan Juma, ni kake gaya haka? Haba babban yaya to ai kai ma kayan ƙarin nan kana zuba su kuma ya za ka yi mai yawa. Dan Isa ba ku gane ba ne ba na shi nake ba. Dan Isa duk gidan mu ne mazaje uba daya ta gida ba na kirki shekara ta 5 a gidan dan kan da cikin kurkuku. Tun na can nake wa yaran nan addu'a. Buri na fito in ga yaran nan ya shiryu amma kwai sai zuwa ne na ga yaran nan da katuwar dularsa. Wallahi kana yaudarar kanka kai yanzu kana tunanin za ka yi addu'a ubangiji ya karba. Ai addu'a ɗaya ne tsakaninka da Allah kawai istighfari. Sai je dan Juma to shi kenan ba ma dai wannan ba
ka gane dan juma ba ta ina wanka ni ne yarka kuma kai in ga ka taso kana yi yanzu ya ake ciki ya labarin eda guda na can yana gasa makanne kaya a hannunsu kawai ni ma ina iya sati ban ma shiga gidan nashi ba ce da yanzu wannan rayuwa a ji a nan mutumin ai sai hankali ni kaga tun shekaran nan fa da ne da na fito ne wata 6 ko kallon sa ban wani kuma zuwa ne ba saboda abubuwan gidan nan yanzu kuku nawa ne dan juma ai bayan da ka bace bat muka cika ce mu 30 a gida 30 dan juma to ni da kwai na san ni ne na daya siya mutumin nan ko agwagwa ba ta kai su zubo yaya ba ai ni mutumi na yana saka tsohuwa na ce ni wa sake na ba na zaman da zan dan isa ba na harkan nan dan iya ne ma kilas aha kai dama can ka san ba za ka iya rike min yaya ba ka san ba za ka iya rike min yaya me yasa ka zo ka nemi auren ta Kamilu wannan irin rashin mutunci ne do Allah do annabi wallahi ko kaɗan ban taɓa tsammanin haka za ka rike yan nan ba alamu sun nuna cewar idan ka auri yarinyar nan sadda kake zuwa taɗi billahi lazi na tsammanin kafin ɗan wani lokaci ta yi luwai ta wuyanta ya murje kai ba ma ita da take ata ba hatta ni da nake sarkinka ai ya kamata a ce na baka kauri ba ga nan baka nake yadda ka same ni ni fa ba wai na kasa ce da ita ba ba kasa ce da ita ne ba bata rasa ciwo bata rasa sha ba kawai dai abin da take so shine tana so a dinga almubazzaranci ne kaza yau kaza gobe nama ni kuma gaskiya ba zan iya wannan rayuwa ba saboda ni dan kasuwa ne ba zan je jari na kare akan wani sayan kaji ba yo me ce kaza wai kai Kamilu wai ko da matan shigo ba zarfi kai min ne kamar yaya ko ka manta ne lokacin fa da kake zuwa neman yan nan fa a kullum fa da daddare in ka zo taɗi da kaza fa kake zuwa ko ka manta ne to ai wancan zama da kake magana a kai zama ne na dan lokaci kaɗan amma wannan zaman aure zama na dindindin ya mutum zai je wannan sagegeduwar amma ai kana da arzikin da zaka iya ciyar da mu duk wani abincin da na duniya kafi karfin shi wai ne miki tambaya dan Allah ni kike so kika aura ko kuma a'a abinci da kaji kika biyo in sani idan kaza ke so sai in baki da kaza kul kika amsa mishi rabu da shi ifice wuce ja yanki ku shiga gida kul kika amsa mishi wannan tambaya amma dai wallahi tallahi kai ni tsakani na da kai wallahi tallahi sai dai in maka Allah isa Allah ka ji na gaya maka akan me nayi haba Kamilu yanzu Kamilu tsakaninka da Allah shekara ɗai shekara 5 kenan aurenka da yarinyar nan yaushe rabin da ka zo ka gaishe ni ko kuma kamun kuɗin cefa ne dan Allah dan annabi kai ko kunya baka ji kana hawa wannan sannan ni kuma ina yawo haka saboda Allah da annabi cefa ne haba baba a matsayinka na magidanci ai ka san nauyin gida yaushe na gama da cefanen gida na balle in tsallaka gidan wani kuma yanzu to a ɗauka ma zan yi cefane a gidanka wanne daga cikin gidajen ai suna da yawa to mara ta ido gaya mun baka to amma baba wannan magana ai haka abu ne a bayyana a fili to ba dai zan tsaya ba ni ka rika gaya mun magana yadda kake so to shikenan bari rage ma hanya dama kasuwa ai ba kai ka kawo ni ba na san hanya kai na kake buɗewa ne ka can nake da dai ka bari na kai kan ka bar ni mana ikon Allah abin nan ni da shekara 5 nake rike da ita kai nawa ka auro suka tafi yaushe za ka koya min mota ne? Ana gama hidiman biki to zan koya miki mota. Idan na koya ma wasu banzaye ma balantana matata in na koya miki kika iya sai in samu rumfar jaki in saya miki ko kuma in barki da wannan kin ga ko bana gani ko sai dai ki ta lura ta kawai. Ni har babbar ma sai ka koya min. Babban mota kuma? A'a babban motan dai ban da ita nan ni in ta fama da ita. Wa kina mace kuma a ganki da babban mota? Kayan nan sun yi kyau sosai Faruk. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara danƙon ƙauna. To amin. Amma shi wai danƙon ƙaunan nan wai ya yake ne?
shine abin da yake haɗa abu guri guda. A to in zaki ma addu'a cewa zaki Allah ya ƙara waldan soyayya saboda shi walda ai karfe da karfe yake haɗewa kin ga shi kuma karfe da karfe idan suka haɗe to babu rabuwa zama yake gangam. Sai yaushe kenan Habibi? Sunan da kika samun kenan? Daga yau na canza maka suna ai, kuma har abada sunan da zan ranka kiran ka kenan. Allah, har mu tsufa. Idan muka tsufa zan canza maka suna irin na masoya da suka yi shekaru suka tsufa suna buga soyayya. Kai Fauziya kina da abin dariya wallahi. Kuma irin waɗannan halayyar naki su suke sa nake kullum nake da jin san ke na karuwa a cikin zuciyata saboda kyawawan halinki. To. Ta. A shiga gida. To wallahi ina gaya maka ma Dalhatu. In dai haka sirki yake kamar kowanne sirki yake kamar Kamilu. Billahi lazi gara a ce duka ƴaƴana maza ne. Haba wani idi kai ma fa naka sarkan kuka suke da kai. Kaffa ka manta irin kai ruwa rana da kuka yi da mahaifin tsohon matarkan Salamatu har yazo ya bar duniya. Ga wannan mutumin malam magaji tsohon matarka. Haba kai dakata man Dalhatu. Wace ce wacce nake gani kamar Ladidi matar marigayi Zailani? Ita ce mana. Haba dalla. To ai ta kamanta ka san baya kuya. To ita da takabarta ta take yawo da ranar ka ta haka? Wannan tsohon zance kuma? Ai tare da fita. Kai Allah wallahi. Kai bari ka ci in takaice ma. Ladidi a kasuwa take. Allura ce cikin ruwa mai rabo ka dau. Allah ba zan yi sanya. Amma fa mutuwa ba ta ba. Na zaka je kuma. Ina zuwa da Allah. Allah ina zuwa kai. To Ladidi. Ladidi. Salamu alaikum. Ladidi? Allahu akbar. Haba. Ashe dai ba ido na ne yake zagi ba. Aikin wuce ina wace ce wannan kamar Ladidi. Ni ce Malam Idi ba kama ba ne. Allah. Ina yi ne. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Zan ce waɗannan marayu ne na wajen Zailani? Wallahi marayu ne. Kaga wannan Kabiru wannan kuma Sama'ila. Ku gaishe shi. Lafiya kalau. Allahu akbar. Gashi nan ku kamar an tsaga kara. Allah. Aikin wuce nake cewa to ina Ladidi za a je kin san fa malamai suna cewa me ta kaba ba kyau tana fita da rana. Nake ta mamakin irin wannan fita taki. Malam Idi kenan. Ai na fara fita. Yau fa sati na bi fa da karewar ta kaba ta. A haba. Warai kuwa ai ni yanzu allurar cikin ruwa ce mai rabo ka dauka. Allahu akbar. Da ko gaskiya ne. Da ko gaskiya ne Ladidi. To har yanzu kina wannan gidan naku ne ko kin abin nan ko kin sauya wani gidan kika tafi? Kwarai kuwa ina nan gidan nan namu. Da kyau, da kyau. Ai ka ga sana, ka ga murabi. Allah dai ji kan Zailani. Allah ya ji kan Zailani. Ka gansu inda ka san an tsaga kara. Wallahi haka suke. Amma ida ko? Daya, biyu, hudu, biyar. To kai unguwan nan naka ne. Ɗaya, uku, hudu, biyar, kai kuma ga naka. Sauran zance kuma sai na zo. To mun gode Malam Idi, Allah ya saka da alkhairi. Sai ka zo. Allah na san na ce in san dai mace kamar ki ni na tabbatar ba za ta daɗe tana yawo akan titi ba. Ƙarshen da ba ina jin ina daga cikin irin mutane na farko da dan fara magana ko ba ka bane. Allah Malam Idi. To mun gode. Allahu akbar. Sai ka juyo. To masha Allah. To sai a sai muskin. Adalla. Ajidi. O ni Salamatu. Yanzu makarantar gwamnatin ma sai an kori mutum? Kai duniya. Ajiya kan faki zargi wata ƙasa ba abin da ƙasa ta yajiya. Gidan ne ajiya waɗannan yaran dai su ne ajiya. Ba makarantar gwamnati ba ko makarantar almajirai sai an kore su kin ga fa uniform din sajiya na tabbata tun da suka shiga iban ne canza musu uniform shekara ta ina zuwa firamaren nan ajiya tun da tsayin sa wandan nan sai da iya dangale da dangalallen wando babu littafi babu iya komai to ba dole a kore su ba wannan dalilin shi yasa kawai na gudu na ban makarantar kai ma dai karatun nan ki kai ka gani
ba yadda mahaifiyarka bata yi da kai ba, ni kaina ma na iya kokari na amma ka haƙi makarantar nan. Hajiya makaranta fa ba ni na ƙi ta ba, ita ce ta ƙi na jiya. Yaushe ne mutum kwallon sai na tafi makarantar nan da safe da dai wannan da uniform din dai da na gaya miki. Ba a bani kuɗin bare wannan abincin na rufe 9. Ba a sai mana littattafai. Babu uniform hajiya, kuma ni kin san alwacin gashi nake tara, malaman su ce su zane ni. Wannan dalilin ne yasa kawai na ne. Shi ne kawai lissafin, shi isa dan jume biyo sauna shi ma ya baya zuwa makarantar. Wallahi a cire ni daga makarantar nan. Shin je yaro ma. To shikenan idan baban naku ya zo sai ku gaya masa. To amma mutum kawai ya zo, yanzu fa ina da nan na da an ce wajen 'ya'ya 30 ga mata kuma auren su yake. Ga wannan kwaɗan iya ne ka a ce ina samu ba na duba gida. Ina ka samu wannan kuɗin haka? Aji ya karɓi ba wani tunani ko bincike. In kuka ci kun calak in kika bincika aka na samu da ƙura, ni dina kun san kun calak, kuma ni idan na je zan bayanin yacce aka na same su. Kin fahimta? Yawwa idan shi dattijan ya da a ce na zagayo zan kuma dawowa. Malam kaga in duk matan garin nan zaka je ka auro, ni babu abin da ya min zafi, ka je ka auro su domin ci na da sha na ba a wuyanka yake ba. Kai ma da kake zuwa gidan nan kai kwana biyu ni nake ci da kai. Wayyo ta bawa. Ai na sani ta bawa. Ni fa in dai magana tuwo ne, wallahi tallahi ni na san cewar dai kina iya bakin kokarinki. Yo in banda abinki ni da nake ta marmarin har kwanan gidanki ya zo ba dan komai bana zo na ci tuwo. Bana ce fa ne in dai gidanki ne bana ce fa ne. Ni abin da nake so da ke ta bawa. Aran wancan ɗakin zaki bani, kina ji? In ya so idan ranar kwanan ki ne yaran nan sai su kwana ita wurin ladidi. Wace ladidin? A ba ladidi dai ladidi da nake faɗa miki uwar marayu. Ka ga malam ka rena min hankali. Ai sai dai in wannan ɗakin da kake biyan kuɗin hayarsa in ya so ka kata cikin ɗakin nan, amma kaga wancan ɗakin na 'ya'yana ne. Da wa'anda na zo da su da wa'anda muka haifa da kai, domin ba zan bar 'ya'yana a unguwa suna jele ba, haka kurin ana wulakanta min su ba. Maganar banza kawai, makaryaci kullum sai dai magana aure Ya isa ta ba kake kana bata hujjawa da cewa uwar marayu. Ba ya isa haka, yara ne a gida dai bin sai na dawo in dake. Tabdijan amma lalle mutumin nan, wato ni ba ni da wani abu da nake maka nake burge ka a cikin gidan nan sai dai magana tuwo. Ni na rasa ma me dalilin da yasa na auri wannan mutumin. Kullum baka da magana, ni ba zan maka abin kirki ko abin arziki ba sai dai ka ce wai kullum magana tuwo shi yasa nake burge ka. To wallahi zaka da ka same ni a gidan nan sai dai ka zo da tuwon da zaka ci gobe. Sai dai ka zo da shi kuwa. Ai duk ƴaƴayen da na haifa suna gidan iyayensu. Kaga wannan biyu da suka rage min ma sun zame min dole ne saboda mahaifinsu ya rasu. Bayan da zan yi da su. Kaga idan na aure dole da su zan tafi. Allah sarki, wannan kuma gaskiya ne. Sai dai tun ran da ka zo muka yi maganan aure sai na ji shiru ban ganka ba. To tun daga ran da ka mun magana sai da maza 4 suka fito min neman aure na, ni kuma na ce gaskiya ba zan yadda ba. Na faɗa musu akwai wanda muka yi maganan aure da shi kuma manyan alkawari, sai dai ko in ka fasa. To wallahi ƙarya suke yi ladidi. Insha Allah ba wanda daki na zaki shiga ba dakin wani ba. Ke yanzu haka fa magana sadaki ne ta kawo ni ba wani amma. To ai sadaki abu ne mai tsoki ba abin tashin hankali ba. Duk abin da ka yayo mu ka samu wanda ya sawwaka shikenan. Dan tara dan wani kayayyaki na 1-2 haka ba wani abun wannan tashin hankali bane ba. Saboda me yasa sadakin an karbe shi ba 1 ba 2 ba 3 ba. To kaga ba wani abin wannan bane ba. To wannan kalan za a karbi na ƙarshe insha Allah. Ni ma haka nake fata. Ban taba karban sadaki saboda in fita ba. Kaga wannan fitan da ne ba fita bane. Ba din marigayi Allah ya min rasuwa ba. Da wallahi ba inda zan je saboda ya rike ni tsakanin shi da Allah. To ga nabiyinsa Allah ka. To Allah ya sa haka ne. Amin. To ladidi
sai dai fa za a yi haƙuri da abin da za a gani na sadaki. Ba komai wallahi. San abinka da mai iyali da yawa. Ko ba haka ba? Yawwa. Wato malam, kamar yadda nake gaya wa duk wani wanda ya zo zai kama haya gidan nan, haka shi zan gaya ma yanzu kai ma. Kaga wannan gida amana ne a wajena. Mai ɗakin nan kuma cewa sai na tabbatar da an samu wanda zai kama na shekara ɗaya zan bawa. Bawan Allah, don Allah, ka taimake ni. Zan iya ba da na wata ɗaya a yanzu. In ya so kafin nan da watan nan ya ƙare, in ma na samu na shekarar sai in zo in baka shi kenan an wuce a taimaka ma. Yanzu dai nawa ne a hannunka? 3,000 ce aigata. 3,000 ce. To, saboda na ga dai alamar kamar a matsa kake. Wallahi kwarai da gaske a matsa nake malam. Dakata dai tuko. To, na amince maka, amma fa ka sani in aka samu wanda zai cikace min na shekara ɗaya ban kuɗin hayar ɗakin nan, sai in duba 'yan sauran canjinka sai in danka ma, kaga sai ka fice min a gida kawai. Na amince, na kuma gode. Na gode, na gode. Allah ya ji kan uwa da uba mala. Allah ya saka da alheri. Na gode. Za ka iya tafiya. Na gode, Allah ya ji kan uwa. Haba, ba komai. Wannan ai abu ne mai kyau. To zan iya shiga in ga wuri in ga ɗaki. Kawai je ka. Gaskiya kin kyauta da ke kawo Faruk. Kullum Faruk yau dai gashi Allah ya haɗa mu. Ai antike ma haka take yawan bani labarin ki. Irin yanayin yadda kike kyautata mata da duk abin da kika samu sai kin bata tun kafin ma ki aure. To ya zai Allah ya haɗa ni da kanwa mai hankali. A'a anti kullum fa cewa kike yi ba na ji. To ai ke lokacin kina karama ce. Gaskiya na ji daɗin yadda kake son Fauziya, saboda dama ya kamata mutum ya auri wanda yake son sa, ta haka ne za a samu zaman lafiya. Fauziya, wa muke da shi yau a gidan? Ko da ke ba sai na tambaya ba, ko? Shi ne? Shi ne wa? Suke gasa. Ni ne wa? Amma tana jin kunya ne. Ni ne. Na gajiya. Lafiya. Ina fata dai ka san halin sirkin namu ko? Na san komai, ina da labarin komai. Amma kawai dai ni abin da nake duba kawai inda yar shi ce zan aura. So kawai dai shi sai dai kawai mu mishi addu'a dai kawai Allah shirye shi. Amma na nawa kuma mutumin da ya haura shekara 60 amma har yanzu bai nutsu ba. Kwanan nan fa nake samun labarin cewa zai ƙara aure. Akwai wata bazaura da ta gama ta kaba. Aure kuma? Kwarai? Aure mu da zamu yi aure da Fauziya kwanan nan kuma ba ta auren ka yake ba, ta nashi yake. Kaga daga lokacin da na auri Mansura zuwa yanzu ya auri mace sun kai 6 ya sake su. Kwarai shi fa ba shi da ta ido. Ai kai dai abin sai dai du'a'i kamar yadda ka faɗa. Gashi an tare zan tafi kuma ban ga yarana ba. Suna Islamiyya. Sai dab da magarba suke shigowa. In kin dan jira kaɗan yanzu zaki ga sun shigo. Ba zan jira su ba, kin san Habibu yana can waje yana jira na. Anti, yanzu a rasa abinda za a tari masoyina da shi sai ledan fiye wata guda ɗaya, shi ɗan ma kuma mara sanyi. Fauziya kenan. Wannan fiye watan da kika gani sai ma da kika yi waya fa sannan na aika aka siyo. An ci sa akwai wata 'yan naira 10 ta da na ɓoye. Kin san halin mai gidana. Ta wannan ɗabi'a tasa da Allah ya sawaka. Ni Habibi na ma baya shan ruwan leda, na roba yake sha, shi yasa ya bar muku abinku a wajen. Fauziya kin raina ni fa. Anti ni fa ba da ke nake ba, da mijinki nake. Wai me yake damun ka ne? Na ga tun da muka taho da kyar kake amsawa. Amma wai kina da labarin cewa wai babanku zai ƙara aure? Ƙara aure a wajen baba ba abin mamaki ba ne. Amma abin da ya fi komai damuna shine ga aurenmu nan a gabansa. Me zai yi da wani ƙara aure? Me zai hana ya bari idan an gama nawa sai a yi nashi daga baya? Kai.
Wallahi baba san baya gudun abin magana. Yawwa to ni sai na dawo. A'a, malam magana nake ba na so ka fita daga gidan nan fa ni baka gaya min dalilin da yasa aka daga auren nan na Fauziya ba ya haka ne. Wato na dan daga auren ne saboda dalilin rashin shiri. Kin san shi aure sai da shiri. Shiri kamar yaya malam? Ha? Na ga Musa ka sani kanina ya mata gado ya mata kujeru. Dangi da abokan arziki sun hada kuɗi an karasa sayayyan nan. Me ya rage katifa ce fa da zanin gado kuma kuɗin yana hannunka ya haka ne malam ni. Rabi tunda dai kin matsa sai kin ji dalili. Na daga auren nan ne saboda na dan yi kuɗin nan gibi. Gibi? Gibi kamar yaya malam? Yo me na tashin hankali ne Rabi? Karki damu ai da san abin da nake yi. Kin ga kwanan nan Alhaji zai fidda zakka. Alhaji nawa duk shekara in dai zakka ce gidan Alhaji ni ina da 20,000 din nan ga kuma kudin aiki na idan na hada sun isa in sai yan dai zanan gado da yan fulillika da za a abin nan ba komai ki ni da kaina zan aika rawo min iyayen yaran nan in gaya musu cewa na dan tunkuɗa shi zuwa gaba ko dai da wata 2 ko da wata 3 haka kafin zanen duk an warware komai. Wani irin wata? Sai na ta hake. Haba malam. Wallahi Allah malam ba za ka fita ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me haka ne Rabi? To dan me zaka ce zaka kara musu wata 2? In ka kara musu wata 2 malam baka kyauta musu ba wallahi sai su fasa ai. Sun fasa? Yoyi wannan kuma ai ruwan su. A'a. Malam. Ya hakuri do Allah. Karki ce ban gaya miki ba. Idan na fita gidan nan ina ga akalla ba a kasar ba ina jin zan yi kwana 7 ban sake dawowa gidan nan ba amma dai zan rika dan samun lokaci zuwa lokaci ina lekowa muna gaisa ina fata dai akwai ragowar masara ko kwana 7 kamar yaya to ina zaka kuma to Allah zargi to kada ki ce ban gaya miki ba yanzu haka halin da ake ciki ina sa ran ana can ana daura min aure da Ladidi wata bazawara ce wallahi mijin ya mutu ya batta da marayu mutuwa dan Allah ya isa malam ni da ma na san inda magana zata yanzu nan tsakaninka da Allah kudin auren yarka ka dauka ka je ka kai sadakin bazawara ba da me haka dala ki kina daga murya yara sai su ji Allah do annabi ha ai ko duk duniya za ta ji malam sai dai ta ji yanzu saboda Allah da annabi sadakin auren yarka da aka kawo kai ka dauka ka je ka biya wani sadakin ka ƙara aure kawai saboda jaraba irin taka malam wai dan Allah dan annabi me isa ku ba ku da tawakkali ne baki ji an ce matan mutum ka ba duk fa yadda kake duk jarabarka duk kwarzabarka duk yadda kake so a yi abu wallahi tallahi sai lokacin da Allah ya so za a yi na ce miki ba za a yi ba za a auren Fauziya bane ne da Faruku za a yi amma Allah ya kaddaro cewa nawa za a fara ana gama nawa izinin Allah ta'ala sai a yi nasu ko ba haka bane ne duk fa komai ke gani dalili yake yi ita wannan baiwar Allah Ladidi tana fara takabata zawara he suka feso mata sai muka ce to abin da ya kamata a yi ko ba haka bane ne dan kada ta subuce min a tsaya a dawa amma komai ai da dalili yake yi wace irin magana kake ne wai wannan to na rantse da Allah ko wallahi bari in gaya maka wannan karan da ni da kai wallahi sai dai kotu ta raba mu wallahi baka isa ba wallahi Fauziya da ko mun mayafi na cika min wallahi kafa ta kafa ka inda ka sa kafa sai na bi ka wallahi kotu fa kika ce Rabi kan mayafi na Fauziya je abin da ke so dan Allah dan annabi ki hakuri ina dawowa in zan dawo wallahi baka isa ba wallahi na gaji da zaman auren ka wallahi sai ka rabu da ni haba Rabi me haka dole da annabi Rabi karfa ki tona mana asiri dole da annabi Rabi tonan asiri kuma na nawa me kake tunani a tonan asiri me ya rage kuma a cikin gidanka wallahi na gaji da zama da kai malam wallahi na gaji yanzu saboda Allah da annabi malam a ce kudin auren yarka ka dauka sadakin auren yarka ka je ka auro wata mace me za ka yi haka dan Allah da annabi me ya rage kuma taimakon marayu na yi baiwa Allah nan Ladidi na gaya miki mijinta ne ya mutu ya barta da marayu na san abin da nake fa akwai abin da kake Allah ya taimako fa kake magana malam taimako fa kake cewa kai taimako maganar marayu kake yi kai yanzu za ka yi zancen marayu ka duba ka ga yaran cikin gidanka fa sun fi marayu ta gayyara da can wahala fa malam amma kake magana taimako saboda Allah da annabi shi yasa ka dauki sadakin auren yarka ka je kai aure da shi kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan kin tona min asiri a idan duniya haba Rabi sai ka ce wa mata aure ba
to wallahi bari ka ji, wallahi za ka gani, na rantse da Allah ba dai jurin ka aure ba kullum ka yi aure, wallahi wata rantse ka aure ajalin ka. Kayya Rabi, kayya Rabi. Allah ki rabu da ni biki san abin da ake yi ba. Ai ni in dai akan raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. In dai akan raya sunnan ma'aiki zan mutu. Ai ko nayi mutuwar shahada Rabi. Wallahi tallahi sai Allah ya saka mana, wallahi ba za mu yafe maka ba tsakaninmu da kai, wallahi sai Allah ya saka mana. Akan raya sunna. To munafukai yan tsurku yan tsugudiri dadin abin da iyali na ne munafukai. In ban da kai da abin ya shafa Faruk, ba na tunanin zan iya faɗa wa kowa labarin nan, duk da na san a yanzu babu inda bai kai ba. Kada ki damu Fauziya, insha Allah babu abin da zai gagara. Idan babanku ya amince auren nan ba za a daga ba, za a daura shi a date din da aka saka tun daga farko. In ya so duk abubuwan da suka rage ni zan karasa in saya. Haba Faruk, ba za a yi haka ba. Umma na tana can tana kokarin yadda za a yi. Ba umman ki ce ya kamata ta sayi abubuwan ba, ni ya kamata in saya. Kuma insha Allah na ƙudiri niyan sai na mallake ki, koda ko duk abin da na mallaka za su kare. Shirye-shirye an riga an soma, a je a ci gaba da yi, kada a tsaya. Na gode Faruk. Uwan marayu, uwan marayu. Allah ya miki albarka Lami. Amin. Ya san Allah, tun da nake angunci ba a taɓa tarbata da fura da nono ba. To ai ka san kowace mace da irin hikimanta da irin dabarunta. Ni a rayuwata kullum fa sai na sha fura. Idan ban sha fura ba, bana jin daɗin rayuwata. Ina son fura a rayuwata. Kullum fura, kullum sai kin sha fura da nono? Kwarai da gaske sai na sha fura kullum. To. To ke kuwa furar da aka ce ana shanta kullum ya ake samun furar da za a sha kullum, ina ake samun ta? To, mijina kenan. Ba don ba kyau hiran tsohon mijinka a gaban sabon mijinka ba. Gaskiya da sai in fara alhairan da tsohon mijina yake min. Saboda yana son abin da nake so, kullum sai ya kawo min fura. Ko da ba ranar girki na bane, sai ya kawo min fura ya ajiye kafin ya wuce gidan shi. Wallahi. Kullum. Allah dai ya ji kanwa ne. In ka san me nake so mijina? Ko da ba ranar girki na ba, ni ma ka dinga kawo min furan nan dan Allah in dinga sha, saboda ban sha fura ba na samun natsuwa ba. Wallahi na saba kullum sai na sha. Ga zafiran nan da Allah. Me yasa kuma? Me faru? Ni ji nake kaman ba shi Karima wallahi. Da farko dai na ji ta cau, amma yanzu sai na ji ta takkafa haka. Ni gaba ɗaya ma fa ba damu na ta yi wallahi. Au, wai yanzu haka zaka ce? Ai dama cin haka ne. Kaga idan bai dame ka ba, ni ya dame ni. Kuma idan kana son kwanciyar hankali na cikin gidan nan, kullum sai ka kama fura da nono. Dan Allah ka taimaka ka bani kuɗin ankon nan. Ka duba fa ka gani bani da wani sababbin kaya. Shi wannan ankon da ke magana akai baya cin ka'idojin aure. Idan kuma akwai, ki gaya min aya ko hadisi suka tabbatar da haka. Yar uwata ce fa za ta yi aure. Gaba ɗaya bani da wani sabbin kaya, duk sun tsufa. Ka duba dan Allah, so kake yi in fita daban a cikin bikin nan? Daga sallah sai sallah fa kake min dinki. To sallah ki gode Allah ke kin samu da sallah, wasu ba sa samu da sallah. Kuma magana wani yar uwaki yan mata yanzu a gidanku sun kai wajen su 20. Kuma har yanzu ba daina haihuwa akai ba. Banda kuma yanzu wa'anda ake haifa, sannan kuma wa'anda za a aure su sake haifa. Haka kawai zan fara abin da ba zan iya karasawa ba? Ba zan iya ba, gaskiyar magana kenan. Kin ji dai na gaya miki. Ai wallahi ba za ka gaya min bakan magana ba ka tafi. Akan me? Gaskiya Kamilu na yi nadaman aurenka. Ka cuce ni, ka yaudare ni. Me kika rasa a wannan auren? Ci, sha, sutura ko kuma me? Ina kula da ki. Sai dai kice kin raina wallahi. To wani maganan abinci? Kwarai. Wani magana abinci? Abincin da kake bani ko gidan mabarata sai an samu wanda ya fi shi?
duba yadda na dawo da a gidanmu na dan fa haka haske na fa haka kauri wani irin abu ne haka. To ai a daɗin ma da kike faɗa ni nake kai abubuwan da ke ci a gidan mahaifin naki kafin ki zo nan ko kuwa ko babu abin da na yanke miki har yanzu. Kin ga idan za ki kwantar da hankalinki wanda kin kwantar da hankalinki kin yi zaman aure ki daina wani ne hangen nesa kina hango wasu gidajen domin idan wannan magana za ki dinga zo mun da ita wallahi ba za ki gaji da jin baƙaƙen maganganu ba. Kin ji na gaya miki yawwa. Allah mai iko kin ga dai an zaga an zago wani gangaren yau ga ki a gidana ga ni ga kifin laili cikin dare ga kaji ga kayan shaye-shaye. Kafin mu kai ga cin waɗannan abubuwan ya kamata mu tashi mu je dan zazzaga da ke nuna miki cikin gidan nuna miki ɗayan ɗaki da idan yara sun ƙarasu inda za su zauna nasu gurin kuma ki ga kicin da ɗan dai sauran abubuwa na cikin gida. Tashi mu je dan nan nuna miki nan ma wani bayan gidan ne anan shi ma na daban. Okay. Ga kuma kayan kallo nan da kin gani kuma a wadace insha Allah. Sosai komai yayi kyau. Cin wani ɗakin ne daban. Okay, can? Da komai a cikin shi. Kuma kicin ne. Okay. Da kayan kicin ɗin da komai. Sun yi kyau, na gode sosai. Allah ya bar mu tare. Amin. Amin. Assalamu alaikum. A'a, malam. Har yanzu baka fita ba? Na'am. Na'am. Wallahi jikin ne yana ba na jin daɗin shi wallahi. Tun da na dawo masallaci gaba ɗaya na rasa ka gane kan jikin. Kuma da ƙyar zan iya zuwa aiki yau wallahi. Subhanallahi. Me ya same ka haka? Ai ba zai wuce da ɗan dai irin basar ɗin da na saba. Wannan ba na saba yi ba shi. Kin gane? Sai da zamu yi to Allah dan yi min ruwan zafi wataƙila in samu in rarrafa. Amma gar ka dangana da asibiti kafin a kai wannan. Kai. Salamatu kenan ni ina zan iya wannan matsala ta asibiti saboda Allah da Annabi. Na da biya ta wurin dan azumi dan samu yan saki sai jika kuma. Illallah sayyidina Muhammad. Ban tabiye ki ba. Yara da suka kwana gidan Rabi sun dawo? Sun dawo. Amma wanda masu kwana gidan amarya kama su da kuka suka da gidan nan. To, ita Umar ai? Warai kuwa. To me faru? To, sa gaya maka da kansu. Duka ita sabuwar amaryar? To me gidan yake haka ajiya? Bara in je in dawo ajiya. Kai, muryar wa nake ji nan? Yana ciki dama. Lawandi. Me ya kawo ka gidana? Na ce me ya kawo ka gidana? Baba kai ba ka haife ni. Na zo ne kawai ɗin ɗan gaishe da kai. Ba kuma haka tambaya me ka. Na zo in gaishe da mahaifina. Gaisuwa? Yau watan ka nawa baka zo ka gaishe ni ba? Ba uwa duniya ka shiga can ba? Daga kai har yar uwarka Jamila tana can tana barbada tana karuwancin ta kai ma kana ta shaki ai kana sace a gari sai yau ka tana da ni. Baba ita Jamila kai ka ba da gudunmawar tafiya karuwancin nata. A gani ba komai nake zuwa yi ba. Ba na so ne bi babu. A rasa nan duniya in kuma rasa can kiyama shi isa nake dan zagayowa dan kawo ma gaisuwa dan samu wata ya albarkata ka dama ina da ta tsohuwa ta nan haɗe su ne collaboration amma me ka taba tsinana mana tun ta ka haife mu ba abin da ka taba yi mana yanzu dubban nan abin bane ga dan juma nan ya biyo sauna duna ma shi baya yan sace baya kwace amma ko ban mali bai kai su shan dola ba kin ji ko shikenan sabbatu sai ya ta surutu ya ta kai fita ka bani fice min daga gida zan fita kawai dai dama ina so in dan tunatar da kai wani abu ne kai wannan sabuwar matar taka gargadi
na rantsi da buwayar Allah waɗannan yaran kannena ne halak malak ko baka nan zan iya ne din su idan ta kuma taba ɗaya daga ciki wallahi sai na ragargaje ta. Fita! Kin gan shi nan daga shi hayyar uwarsa wacce suka fito ciki guda babu da kirki. Shi dai gashi nan kiga sace-sace ike ya addabi mutanen anguwa kowa fata ike yi ya kama shi ibuge. Ita kuma yar uwar tana can babu ma wanda ya san inda take ta shiga duniya tana ta karuwancin ta. Ni ma na ƴaƴan ba su tsira ba tunda kana ganin dai dan Juma yadda ya zama. Ita kuma Samira yanzu ta ma na kasa gane kanta in ta fita ba ta son dawowa gidan nan da wuri. Samira? Kwarai da gaske. To ke kuma me kika yi? To ina ta iya kokari na. Ga ita Samira ma an ta fita yawanci yunwa ce take fitar da ita da gidan nan. Ta je ta samu gidan kawayenta in an dan yi abinci samu ta ci. To kai kuma baka zama bare ka san halin da suke ciki. Amma ku za ta gaure da ni. Wallahi za mu ya mutsa da ita. Allah. Ba ni da daɗi. Allah kin ji na ga miki. Wallahi za mu ya mutsa da ita. Dan kundin uba ku kuma nan an je an kwata kuma nure. Kwata kuma nure mana. Ha? Wai sai yara da su sai su kafe kan ido kuri ni har tsoro suke bari wallahi. To yunwa suke ji. Yo yunwa Allah ta ce ba hakuri ake ba in dan samu a can ba samu ba hakuri ake yi wallahi da annabi. Kar ma ki ne ma dai na faɗin wannan kalma sai wasu na ji a gaban ki. Buhu 300 ne daidai gafa webil din a hannuna fa zan kawo maka ka gani. A'a sai dai ko in gurin saukewan ne suka yi abin da suka yi. To shi kenan sai na zo yawwa. Saboda tsabar rashin tarbiya kin tauke meme a tsaye zaki bin ruwa saboda gidan ku babu tarbiya ko ya za ma a samu tarbiya a wannan gidan ta ina aka samu lokaci aka samu nutsuwa da za a bada tarbiya a wannan gidan naku babu ai aka sanin ku dama ku ba ku da tarbiya wajen zaman gidan aure ki zo mijinki kin tsaya ikam kina bin ruwa a tsaye ni sa'anki ne. Haba Habibi yanzu akan dan wannan laifin shine za ka yi min jifa da kofi? Ba kofi ba ke ma ina dab da in jifa da ki don baki shiga taitayinki ina magana kina magana ba sai na gurgaza ki. Me aka yi kai kofin roba kofin banza kofin wofi yar gara wannan da ake haɗo mace da shi babu ba a haɗo ki da komai ba tsuran ki aka taho da ki. Zan fita zan tafi zan dawo karfe 2 saura in dawo in tarar baki girki ba. A cikin ɗan kayan abincin da ni na sayo sai ki ɗan tsakura ki dafa min a ciki inda kuwa ka ake haɗo ku babu komai. Anya ko wannan Habibi ne? To ko wani abu na damun shi ne? Ya Allah. Dama ka san ba inda zaka aje ni shine ka zo kake ta min daɗin baki. Mutanen arziki sun fito suna sona. Nake amincewa da su na amince da kai? Na dauka kai da tijan arziki ne? Kaki dan Allah dan Annabi Ladidi ki bar zancen nan haka. Ya isa haka Ladidi. Kin yi maganar nan. Haba do Allah. Bawan Allah. Dan Allah dan Annabi ka taimake ni ka ƙara min wata ɗaya. In Allah da wata ɗaya na cika. Ni kuma na maka alƙawarin zan zo in ba kuɗin shekara. Au, ai dama ban ɓoye maka ba. Ca da kai ne in aka samu masu kuɗi da za su biya na shekara suka zo sai ne dan sauran canjin ka in danka ma. To yanzu ba ma hakan ne ya faru ba. Watan ka ne ya cika cip dama kuɗin wata ɗaya ka biya ni. Ya kake so? Au. Dama kana nufin kuɗin wata ɗaya ka biya? Yanzu watan ya ƙare ya za ka yi da ni? Ka gaya min ya za ka yi da ni? Aiko sai dai ya san yadda zai yi da ki. Domin an jima kaɗan wanda suka biya kuɗin ɗakin nan za su zo shiga. Hakan ma fa adalci ne tausaya ma fa banda haka ɗiban kayan nan zan yi in watsar da su a waje shi yasa na maka mutunci ma na bar su a nan gurin. Alhaji dan Allah dan Annabi dan gausin giyasan Alhaji ka taimake ni ka rufa min asiri. Alhaji ba lafiya ce da ni ba wallahi tallahi. Ka ƙara mun to ko da sati ɗaya ne sai ya zama kamar
notice ne haka ko ba haka bane ne kafin sanin sai san inda zai. Yau ba rini me ya kawo matsa. Allah ya baka lafiya. Amma ya zama wajibinka da kai da matarka ku bar gidan nan yanzu na baka nan da minti 5 in ba haka ba kayanka ta katangan nan zaka dinga ganin dirkarsu waje. Na baka minti 5 ka sani. Alhaji inna lillahi wa inna yanzu ya za ka da ni ai ladidi ai shawara za a yi ko shawara me ni ka sai da za ka yi da ni ba wannan ba ladidi tsaya ina ƴaƴana suke ba ke ce to bari in kira su ina bari in kira su babu inda zaka je ba inda zaka je ni yanzu kawai ka sai inda zaka yi da ni kawai ka sai inda zaka yi da ni ba shine ai shawara za a yi ko ba haka bane yanzu dan Allah malam da ka kata gidan nan ina zaka saka ta kin ga dakata ni fa ba son zama da shi nake ba ko ku ba zama da shi bane dole a wuri na abin da sake gani har yanzu ina tare shi ban tafi gidanmu ba gudun abun magana ne kada a ce aure na wata ɗaya cak na koma gida ba wai dole ne ina son zama da shi ba kin ji ba ma za a yi haka ba insha Allah baiwar Allah ki kwantar da hankalinki ni kin ganni nan ba ni da abokin fada saboda gaskiya nake gaya masa shekaru nawa muka yi da shi muna tare da shi a gidan nan ban taba fita nan da kofar gida da sunan yaji ba duk abin da nake gani a gidan nan hakuri nake yi saboda aljanna ta nake nema gaskiya ne wallahi ni ma shaida ki ne hajiya wallahi baki da abokin fada ko guda ɗaya ni ban taba jin sa ba a yanzu inda a ce wajen su rabu ne ko wajen su tabawa na kaita ai da yanzu gaba ɗaya garin nan an ji mu shi sanya na kawo ta wurin ki ko ba haka ba saboda ɗakin ki yana da girma sai in je in samu wani kyalle sai a raba muku kina gefe guda tana nata gefen kai me in wai na ce idan ai ba wani abu ne in an raba muku yaran ko ba haka ba ita tana nata gefen bai zai wuce na dan wata ɗaya ba kafin a samu abin a san yadda za a yi ranar da daddare in za a yi kwanciya sai yaran sai a kai su wajen hasiya mai gidan kwanan yara naira 20 ce kowanne yaro shikenan ta raba kuwa wata rana kuma wasu su tafi wurin rabi wasu kuma su tafi wurin asiyar ba shikenan an zauna lafiya ba ko marayu malam na'am ban taba yin kuka akan irin bacin da nake gani a gidan nan ba sai yau yanzu kana nufin ɗaki ɗaya zaka haɗa da matarka ya zan yi kin san fa shika ba daɗi ne da shi ba wai idan ma zan sake ku a cikin kuku hudun wa zan saki wace ce taimun laifin da zan sake ta ni kan yau zanga abin mamaki kundin ubanki ki kiyaye ni fa zan tsine miki Allah kin ji na gaya miki duk yawon banzan da kike Allah ina da labarin sa a'a ni kan ba yawon banza nake ba neman abinci nake fita zan zauna yunwa ta kashe ni ne to bakin ki bai mutu ba kenan kaga dan Allah dan annabi ka je waje a soke min kana shigo mu da su daki na ka ji ko duk cikin ku kaf babu wacce nake ganin ta da daraja kamar ki Allah kin ji na gaya miki me kace a kori kurar na ce sai a sange a dai sauke kayan dai lafiya lau shine abin da ya fi dace ni zan sa idanu ai ni zan sa idanu habibi wallahi ban taba tunanin akwai ranar da za ta zo da zan fara jin tsoron ka ba wallahi zuciyata har bugawa take yi za ma ɗauka kike nisa an ki ne to a ɗauka kike matsayina da ke da ni da ke ɗaya ne da har za ki rinka tunanin matsayin mu ɗaya da ni da ke ni ba san ki bane ni abokin wasan ki ne ni da ba za ki ji tsoro na ba to habibi ko da ma kana da wata matsala ne wanda ta rashin lafiya wanda ni ban sani ba to dama kallon mahaukaci kenan kike mu kallon haka kenan kike mu go dan Allah kai hakuri ba haka nake nufi ba wallahi babanku shine mahaukaci shine ba shi da hankali saboda abinda babanku yake aikatawa babu mai hankali da zai aikata shine tabbataccen mahaukaci jamhuru a miki jini da majina yanzu nan dan Allah kai hakuri kar ku tsaya ko ina Samira
kar ku tsaya ko ina, kin ji na gaya miki. To. Kar ku tsaya ko ina, ku yi maza wa'annan maza ki tabbatar sun shiga gidan Rabi su kwana a can. Ke kuma ke da 'yar uwarki ku tafi can gidan Hasiya mai gidan kwana. Naira 20 ne ga 50. Ke da 'yar uwarki gobe ki damu da naira 10 ta. To. Kin ji ko? Kama hannun kananan. Ku je. Ki sauri. Kar a tsaya ko ina don Allah. Ki tabbatar sun shiga gidan Rabin sannan ke kuma sai ki wuce. Salamu alaikum kaki. Salamatu. Wallahi ni kin ga ni waɗannan itatuwa da nake sha ma ni gani nake kamar ba magani suke mun ba. Ciwo kullum sai ƙara gaba ki. Kaki. Wan marayu? Sama'ila? Uwar marayu, uwar marayu. Sai Sama'ila bai bacci ba. To sauko nan Sama'ila. Yawwa Sama'ila. To, Kabir kai ma sauko. Sama. Ku zo daga nan. To ga su. Gyara musu wuri nan su kwanta. Don Allah. Maza a kwanta a bacci dare yayi. Yau. Salamatu. Getta. Yawwa. To Allah ta shi mu lafiya. Sai da safe. Uwar marayu. Ai ina tabbatar miki da cewar in Allah ya yarda ba za mu daɗe a cikin wannan yanayi ba. Nan da wata ɗaya ina samun kuɗi zan maki ɗakin ki na daban. Kaga ko a samu ko kar a samu bai dame ni ba. Ba wanda ya sabta ni daga cikin ɗakin nan ɗaki na ne. Gaskiya Fauziya ki gode ma Allah. Ke da kin sa'an aure. Yayi Mansura kenan. Dan baki san halin da nake ciki bane ba, amma zaman haƙuri kawai nake yi. Haƙuri kuma? Wani irin haƙuri? Ga abinci, ga lemu, ga AC, ga wuri mai kyau tsaf. Zaman haƙurin mene? Ai wallahi an gaya miki, ba mu wuce sati da aure ba, Faruk ya canza. Baya wasa, baya dariya, sai duka. Da zan buɗe miki jikina da zaki mamakin shatin bulala da zaki gani. Ai na san kowace mace ma a duniya ta fi ni dacen aure. Subhanallah. To wai ni kam ta yaya ake gane namijin ƙwarai ne? Ni na ba kuɗi ban ga daidai ba. Ke ga ki da kika bi soyayya, ke ma gashi kina ta kuka. Amma tsaya. Kina nufin duk sanda Faruk yake miki har zai iya wulakanta ki a gidansa? Wallahi kullum a tsorace nake. Bana kwana biyu a gidan nan sai ya mare ni ya haɗa min da duka. Faruk ya zama min kamar dodo. Abin da nake so, nake burin gani ko da yaushe nake son kasancewa tare da shi. Amma yanzu idan na ji takun sawun sama sai Santa zuwa. Kin kyauta da kika zauna kina gulmata. Kin zauna kina tona wa kanki asiri ke da kanki a gaban bakuwa. A'a. Faruk, baka gane ni bane? Mansura ce fa yar uwarta ta jini. Tagwaye ne ku. To ko tagwaye ne ku ai bai kamata a ce ta zauna tana bude miki cikin ta ba. Ku ba matsalan ku kenan da zaran abu ya faru a gidan ku shikenan sai ku dauka ku kai titi ku ita tereren kanku. Ke kuma idan kin gaji da zama a gidan ai sai ki koma gidan ku ai. Ni wallahi Faruk ba. Ta hutun mun shuru ba ka ban burma miki hannu an ci. Faruk, ko sannu da zuwa fa baka mun ba. Akwai sannu da zuwan da ya wuce wannan? Ga sannu da zuwa nan ni da naje gidan ku naga haka ne? A ban ga haka ba ai. Ba ga kamar haka ne? Kun zo kan cin mutane abinci. Lallai kina cikin wahala, Fauziya. Sannu baba. Sannu yaro, sannu ɗana. Ciwon kafa baba ya yi tsanani.
Mararka ta ne maka zafi ku? Gaskiya ne. Wato ni abin ma da ya fi damuna kana ji? Shi ne ciwon baya mai tsanani, kuma wani lokaci sai ka ga ina fitsari da jini. Ka ganni nan ba abin da ya fi damuna kamar ibada mai sunan ibada. Babu wacce take yiwuwa yaro. Ibada ko ta safe ko ta rana ko ta dare, wallahi ba na iya. Wani irin ciwon kansa ne da ake kira da prostate cancer. Sai dai na yi mamaki baba, mutum kamili kamar kai a ce ya kamu da wannan ciwon, saboda yawanci maza masu neman mata barkatai su suke kamuwa da irin wannan ciwon baba. A kai da Allah tara mana da gida kai tsohon mana ba ce wani kiran mata mai neman mata kai da Allah dan rabu da shi yawan bayani. Fitalla yi shiru, yaro ne kai baka fahimta kuma kana ji yana kiran wai tsohon ne yake bin dan koki kai. Ka gani nan ni ba na yawon banza, tun da nake ban taɓa yin zina ba ka gani, amma in dai wajen raya sannan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam ba na wasa da nan, saboda ni a ƙoƙari na raya sunnan ma'aiki aure na yi aure barkatai. Yawan jima'i yana daga cikin abin da yake haifar da wannan ciwon, musamman ma kai da kai auratayya da yawa. Tunda dai bana jin kana yin gwaji kafin kai aure ko baba? A'a kai wannan gwaji ba ruwa na da shi, ni lafiya lau nake, bana gwajin komai, taɓa yin shi ba. To magana ta gaskiya baba, dole sai an kashe kuɗaɗe masu yawa akan wannan ciwo naka idan har za a yi maka aiki, kuma asibitoci guda biyu ne kacal za su iya maka aiki irin na wannan cutar da kake da ita, wannan ciwon da kake da shi. Amma baba, me zai hana fita da baba ƙasar waje, saboda wannan ciwo naka yana buƙatar a fita da kai waje. A ga likita da Allah saurara, dan ne magana ne na jika an bato ƙasar waje, ko ƙoyin mu ba mu iya fita da shi ba, ko dan juma ba wata ƙasar waje mai gida ai mai hikimomin da a nan gida Najeriya ya samu maganin sa iwarki ba ka bane iba ba. Ai kyale shi yaro, a rubuta min irin magungunan da za a sha da irin kuma yawan kuɗin da aikin zai ci. Ina da uban gida zai mun komai, sai in kai shi, sai in kai wa alhaji ba abin da ba zai mun ba. Wani alhajin? Alhaji dai na ba ta Allah ba, wannan alhajin ko tubo guda ba amfanin da zai ma, ana gani na watu ma ta kuke iya ne da shi ba abin da zai ma ga mai gida, yi mana abin da muka ci kawai. Kai rubuta mun ba komai zai yi. To shikenan, dama na riga na fitar maka da sakamakon gwajin da ni da kuma da abin da na rubuta maka na karbi kai dan Juma karbi. Yawan ku daga ni ka ji shi kan. Amma ba amma dai ma ka can wani alaji kawai ai ba ka magani ka sa ka dan Juma da go'e bayan. Rabi, kin ga duniyar nan abu tsoro ce, to inda zaki san masu kuɗi ba imani gare su ba. Ki duba duk irin shekarun da na kwashe ina yi wa Alhaji bauta, ya ƙi ya taimaka min ya kai na asibiti a sama min lafiya. Hasali ma ce ni na jawo kaina. To a gaskiya ya faɗa maka, wa ya ja maka, kai ka jawo kanka ma. Bauta kuma da kake ba biyan ka yake ba, aiki kake yake biyan ka duk wata. Na ga wace gaskiya ce a wannan rashin imani dai kawai na masu kuɗi. Oyo Allah na sha. Rabi, wallahi uzuri ne ya kama ni, kuma ba zan iya kai kaina bayi ba, don Allah. Ka san dai ba zan iya jan ka zuwa ban ɗaki ba yanzu. Yaran da suke taimaka min ma 'yan ƙananan, wasu sun tafi yawon su, wasu sun tafi makaranta, saboda haka sai ka yi haƙuri sai sun dawo. Allah wadaran wannan haihuwa. Yanzu saboda Allah ki duba yaran nan da Lawan da ɗan Juma, a ce a wannan hali da nake ciki sun ki su tsaya su taimake ni, kowanne sai ka neme shi ka rasa. Daidai da asibitin nan sai da aka nemo su suna can suna galbaransu, sannan suka zo suka kai ni asibiti. Ina amfanin irin wannan. Subhanallah, shikenan ya fito Rabi.
haba malam me haka dan Allah dan annabi haba dan Allah dan annabi Rabi ne mu samu tsimma da ruwa. a ina wallahi ba zan iya ba haba malam wannan wani irin abu ne dan Allah da wallahi ba zan iya wannan ɗawainiyar ba kashi kuma kamar kai gaddan da kai mu je ku fito na koshi ku fito da shi ku zo ku je ku kai shi can ni kuma yau Allah ya yaye min wannan masifa ku fito da shi ashe matan ma ni ban sani ba gata ne a guri na ku kai shi ku je can ku kai shi dan ta ba salamatu Rabi ku je kin yi hakuri na karasa jiyan nan anan idan na samu lafiya da kaina sai in tafi ki hakuri saboda dan wani baya wahala da uban wani ko kuma ki aika a nemo su dan juma sai su zo su kai ni ki hakuri ki bar ni dan Allah dan Allah malam kai shiru su kai ka ku je ku kai shi ku zo ku taho ku tsallako da shi ku je a nemi abin hawa maza ai ba nisa ku je salamu alaikum wa alaikum salam to sannunku yau fa nishe da ɗawainiya kwantar da shi a hankali jingina da ni kai sannu mai gida sannunku Allah ya muku albarka sannu an gode muku albarka sannu mai salamatu gida na'am sannu salamatu yau kwananki ne ko na uwan marayu a kwana na ne mai gida masha Allah da Allah zan sami yar jalab haka da yunwa na dawo wallahi gidan Rabi ba abinci to mu mai gida ka san nan din ma ba abincin ka tuna fa mu muke ɗawainiya da yaran nan yanzu har wankau muke yi wallahi don mu samu kuɗin da zamu dan ci da su gaskiya ne to wai sarkai nawa ba su san ban da lafiya ba ko to na da ce Samira ta buga musu waya ta gaya musu to ban sani ba ko ta gaya musu to aikin ganta can ana magana za ta fita aikin ta kika yi Allah dai ya shirya to wai haka abin ya zama Umar to gaskiya wani abu da ya lalace wallahi Umar ayu Allah ya kyauta ni Umar ayu yana magana kaki Allah na gode maka ai na ku da zan dan huta kwana tunda ku bi ne a gidan zan dan huta da wannan yawon kwana biyu ta kwantar da hankalin cikar ki damu babu abin da zai hana ni ba ai dole in zo ai a gaida su mama a gaida su love you too yawa Habibi menene me ya faru za ki hana ni waya ne da yan mata ko me a'a ba nan maganar zama ka ba dama baba ne ba shi da lafiya an ce jikinsa ya yi tsanani sai an kwantar sai an tayar to sai me in ara mishi nawa lafiyan ne a hada da nashi ko me a'a ba haka nake nufi ba dama gani ne ya kamata a ce mun je mun duba shi ke dawa ni da kai ni ba za ni ba in za ki je ke ki je ni ba za ni ba ina da wasu abubuwa masu muhimmanci a gabana da ya kamata in yi amma kuma shi da lafiya ba shi da lafiya sai yanzu kika san ba shi da lafiya ai ya dade ba shi da lafiya ai sai na zai lafiya ta ina lafiya ba ana samun shi bane a nutsuwa a ruwan nan ya fi yara wancan an ta yi can gidan haya an kama sannu baba Ziya? na'am baba tare kuke da mijin naki? a'a ba tare muke ba yanzu nan shi Faruku ya san ina cikin wannan hali ina wannan rashin lafiya mai tsada wanda zai ci maƙudan kuɗaɗe haka saboda Allah ya kuma san ba wasu 'ya'yan kirki nake da su ba daga ɓarawo sai mashayi ba zai loƙo ni ba bayan a wurinsa nake sa ran zan samu abin da za a yi min wannan aiki haka ya kyauta daɗin abin da ba shi kaɗai ne sirikina ba na gode Allah kai haƙuri baba Faruk ya riga ya canza yanzu gaba ɗaya ya riga ya canza wai aure ma zai ƙara yanzu baba aure zai ƙara
lallai. Baba don Allah kai masa magana ko zai fasa. Bai kamata ya ƙara aure yanzu ba. Baba. Yau aure gobe aure jibi aure sai an yi magana su ce matan mutum kabarinsa. Allah ya kyauta. Kada ki shiga wannan layin Salamatu. Layi ne mai faɗi. Allah dai ta shiga faɗin mu. Ka san gidan ta bawa mai to? Layi na biyar daga gidan nan. Dan Allah dan Annabi. Kana shiga layin kana tambaya za nuna maka gidanta. Dan Allah dan Annabi. Ka je ka jibge min shi a can. Kwana na biyu ina jinya. Ka kai can wata mata ɗana kafin a zagayo kaina. Na gaji. Ciwo yaki cinyewa? Yaki warkewa? Wannan wani irin tashin hankali ne. To ni ba zan iya ba dan Allah dan Annabi ka kai shi. Sannu mai gida. Allah ya baka lafiya. Amin. Kakki damu. Gidan ta ba akwai tuwo. Rashin abincin nan yunwa ma tana ƙara yawan. Kina sanni ne gida? Kina ga ciwo yaki cinyewa yaki warkewa? Bayani ba hankali. Ni ba zan iya ba. Haba. Ni dai na gaji. To ya za mu yi? Ba kuma ba zan tsaya ina kallo kullum ana jinya mutum yaki cinyewa ido na ina gani ba. Ba zai yiwu ba. Malam, me nake ji haka? Yanzu fi sabilillahi malam, za ka yi abu ba za ka kira ni ka ce a kai ka ban ɗaki ba, ko kuma a ka maka abin da za ka yi, kawai sai ka kwanta ka dinga yin haka? Hai. Yanzu nan har wani abu ya fita a jikina? Ni ba san wani abu ya fita a jikina ba ta ba. Wallahi ban ji ba. Wallahi tallahi malam, ni dai gaskiya sana'a abinci nake a gidan nan. So kake kawai ka kashe min kasuwa. Na gaji da irin wannan abin wallahi, na gaji. Haba. Allah ma dai ka iya kwanakin ka ya kare a cikin gidan nan ka koma can ka je ka karata ni na huta. Ayya ta ba, yi haƙuri. Yi haƙuri ta ba. Ki yi haƙuri ta ba don Allah ki fanni. Ki wannan ƙarasa jinya. In gama jinyan nan a gidan nan. Saboda can gidan in na je daidai da abincin da zan sa a cikina sai ya gagare ni ta bawa. Ki wannan nan in jinya ta in na warke. To ni nan na banza ne? Na sayarwa ne da ni fa. Malam wallahi albarkacin 'ya'yan nan kake ci in ba dan haka ba da tuni na gama na wuce wajen ba zan iya tsaya ina kallon irin wannan abin da kake min a cikin gida ba. Yanzu duk abin da mutum ya maka duniya sai ta zage ni ta ce ba na kula da kai ka gashi kana uban 'ya'yana. Ya zan yi da raina? Ya haƙuri ta ba. Ya haƙuri. Allah ya maki albarka kin ji? Sannu baba. Gogo yanzu haka za a bar shi anan kina ganin halin da yake ciki? A shiga da shi ciki mana. To magana shiga da shi ciki ma Mansura ai bai taso ba. Ke muna fa daidai kokari fa muke yi fa daidai gwargwado wallahi muna kokari fa. Yanzu fa ɗazu nan aka zo aka sauke shi daga gidan ta ba fa. Shi yasa na bar shi anan din in ya dan sha iska ya gama hucewa sai kuma in ja shi in shiga da shi ciki din ba shikenan ba. Ki ja shi fa kika ce. In ja shi mana. Ha? To ya ke so in yi ban ja shi ba. Jan ma da kike ji nake faɗa yara ne za su taya ni mu ja shi mu kai shi cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baba. Sura ce a gidan ne? Ina kamulin yake ko tare kuke da shi? Ai ya je kasuwa wai wasu kayansa ne suka sauka so ba zai samu damar zuwa ba. Ba shi da labarin ban da lafiya ne? Za a yi mun aiki? Ko ya turo ki da sako ne? Gashi ya bani 200 in kawo maka. To madalla. Madalla Allah shi albarka. 200 ai za su yi sa a yi aikin nan ko? Naira 200 fa. Naira 200 dai? Masura? Ko dai ke ce kika dan yi wani abu ne aka? Haba baba. Ka fa san halinsa. Wallahi ga ta nan 100 ce guda 1 da 50 guda biyu ko? Gogo. Anya Kamila zai ga Annabi kuwa. Rabi. Na rabin take. A rufe mun kahuwan nan sanyi nake ci. Sanyi dama yanzu tunda baka da lafiya ai so ji kai ma. Sannu. Yanzu dan Allah dubi yarinyar na irin hankalin da take da shi amma sai da yaron nan ya sako ta. Mazan ba su dauki saki a bakin komai ba sai su saki mace zai su kwanta su yi ta baccin su ba abin da ya dame su.
yanzu ka dube da sako yarinya nan da ciki saboda Allah. Malam Adamu sai yau gashi kuma ka zo a daidai lokacin da ake jimamin sako Fauziya. Wallahi Malam Adamu tun da kai kaura a rayuwata na rasa mai faɗa min gaskiya. Sai gashi ka dawo a babban malami. Allah mun gode maka. Wallahi ban san aure zai saka ni a cikin wannan hali da nake ciki. Ai malam addinin musulunci ba wai aure ya hana yi ba. Idan mutum yana da ikon riƙe mata hudu su ci su sha da 'ya'yansu kuma ya kula da iliminsu da tarbiyyarsu ba laifi ba ne idan ya yi. Amma ba idan babu halin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa bai kamata ya yi ba. Domin akwai ayar aure da take ce magana akan auren mata hudu. Idan ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar fiye da guda ɗaya ba to tsaya akan guda ɗaya tak ya tafiye masa. To ka zance na addini ko? Mutane sai su yi baris da maganar adalcin nan da kyautatawar nan sai kaga sun tara mataye da yawa, wasu su rasa ci su rasa sha, wasu su samu ci su samu sha, amma babu adalci. Bayan Allah ya yi magana tsoratarwa akan tara matayen nan. To amma Malam Adamu ba hadisi bane ya ce idan mutum talauci ya masa yawa ya ƙara aure? To amma malam kaga ni fa na karanta hadisai da dama amma ban ci karo da wannan hadisin ba. Kuma na zauna da malaman hadisi da dama ban taba jin wanda ya kawo wannan hadisin ba. To hadisin da ya ce ku yi aure ku hayayyafa don in alfahari da ku a ranar gobe kiyama. Haka ne, tabbas wannan hadisin ingantacce ne. Amma kai ma ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa zai yi alfahari da barayi ba da karuwai da masu shaye-shayen giya ba. To ka gani ko irin su Lawan, su Dan Juma da Jamila ga Samira ta shiga ci ba sauransu. To ka gani Malam Idi a gidanka ma kenan. Yanzu saboda Allah in tambaye ka tsakaninka da Allah kana yin adalci a tsakanin matanka? Kayya sai dai Allah ya yafe mana. To ka gani abun fa da ni nake tsoro kenan. Ni ina da halin da zan zauna da mata guda biyu amma na haƙura na tsaya da guda ɗaya. Na zauna da matata guda ɗaya sama da shekara 30. Malam Adamu wannan karatu na zo a makare. Da ce na san da wannan karatu. Da na san da wannan karatu ina kuruce da dafa. Allah ku me yasa ta muku Allah ku ya hakuri haka Allah ku ya hakuri na yadda ta kan mu kar ku dauki doka a hannunku ku je ku kashe shi. Sata fe mana. A kai wannan zai aika ma ai. Allah zai abun da ya baka. Ka san shi ne? Wannan layin mu ɗaya da shi na san shi mana. Wallahi baba jaka wata ya fita ya gudu. Haga baba iji da kace na kwace a wadan wata yarinya kuma jakan ma na yaddan mata da abat na bata abat. Da kaga uwar bari ba. Baba Idi ya kamata ma ka nuna mana gidan ubansa mu je mu sanar da ubansa halin da yake ciki. Na nawa kuma? Ai wannan babansa ina nan ba abin da ya sani ya sai dai yi aure yi haihu ya tara yaran sa nan a gidan kaga daga barawo sai dan caca sai mashayi sai kuma yan mata masu zaman kansu duk ya tara su a gidan suna bai damu da tarbiyyar su ba haka yake a zaune sakin a gidan. Yanzu a ce an tara yara babu tarbiyya a gida? Ai kaga ni dai a gani na da haihuwa dai irin wa'annan masu wannan mummunan tarbiyyar ko ko a haife su ba za a iya ba su tarbiyyar ba to gwara ba a haife su ba ma saboda irin wa'annan matsala ne a cikin al'umma wallahi. Gaskiya ne. Aga baba Idi ka san menene ni fa satan nan ma da kace gani ni wala ce da yunwa ce ta sa nake satan nan ka gane ko satan ma ni da na fara yi ko sai ina ji da biredi na sata saboda ina ji kai ka san halin wannan mutumin to me yake mana ba kira na gafara wannan ai ba hujja bace Allah ya baka lafiya ya baka karfi ka je ka nemi na halan ma ka rika daukar na mutane baba Idi aikin nan ma fa ba samuwa yake ba to kun ga tunda dai satan nan da mai jaka ta ga abunta to ici darajar mahaifinsa ma da ba shi da lafiya yana nan rai a hannun Allah a gida ku sake shi sa mai duka mana darajar mahaifinsa
Allah ka shirya, Allah shirya. Wannan rayuwa. To karki je cin fuska ne. Jiya ne na siyo kayan sai na ga dare yayi shine nace bari in aje su da safe sai in kai mata. Allah ya bada sa'a. Ita ma ta zo ta ji abin da ake ji. Yanzu tana nan tana sa maka albarka. Ta ɗauka kai ɗan arziki ne. Wato duk zafin kishin ne ya sa kike wannan maganin haka? To shi kenan ki kwanta da hankalinki, aure dai Mansura kamar nayi ne in Allah ya yarda. Ka je ka yi auren Kamilu. Amijin kwarai shi ake maki shi. Inda a ce ina jin daɗin zaman gidanka da na yi kishinka. Amma babu komai, ni na ma fi so ta zo cikin gidan ta ɗanɗana abin da nake ji. Ki kwantar da hankalinki, idan ta shigo zan muku adalci. Na nawa kuma? Ai adalcin aure ba sai ka je ka ƙaro aure ba. Wacce kake da ita ta gida ma za ka iya adalci a kanta. Ni ba kai min adalci ba ne za ka yi adalci a kan wata idan ka kawo? A wajenka abin da kake yi adalci ne? Ka fita waje ka ci duk abin da kake so, mu kuma ka mu da tuwo ba miya? Ka saka suturan da kake so, mu ka mu cikin tsimma? Wallahi Kamilu, ko da wannan aka barka ranar lahira ba za ka kai labari ba. Mansura aure fa kamar na gama ne insha Allah. Sai ku yi ta yi ai. Ku kenan aure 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 kuma ba za ku iya adalci a tsakaninsu ba. Ga Bature nan ya fi gane zama da mata tilo ɗaya. Balarabe ya fi gane ya zauna da guda ɗaya saboda gudun rashin adalci. Annabi ya bar misalin adalci a gidansa, yakan zauna da iyalansa su ci su sha, hatta hira yakan zauna su yi duk da matsayinsa, matsayin da har a naɗe duniya babu mai irinsa. Kinga, na ji ki, amma fa aure kamar nayi ne. Kinga tafiyata.